Kun amarya ba haka maka ce ba ka shirya wala abin da ake ba yanzu ke sami nan kusan da ke ta so ina kwana so mai kita so ina kwana da ce mai gida an tashi lafiya gida ya sun ba ya kora kuwa sai muka son da kuma ya sun fara a ba shi ruwa da tukun kuma ba shi ruwa saurara ne yanzu dai ki tashi ki warke abin da mun ka ce ya kalli mai gidan ki ba gina musu kai ni a ke kula kula ni to nan na haka take nan na yanzu ke muna sauraren ki yanzu amarya ki tashi ki ce ma ango ina kwana an tashi lahiya ya gida ba ki mai ki bayani na ya gano su gaba da amarya wallahi na ji zuwa tashi ki abin da muka ce miki mana muna jiran ki da sauri zai yi abu to ta suna kashi tashi mana ka wanga bai ba Allah ka sai fasta amarya da ya ji mai ba gani ka ce na ke gane wallahi ya kira amarya wallahi kira ke mu ba mu ji abu ba mu ji mu ba mu ji da ko ni ce na gida ina kwana mu ba mu ji ba wallahi da gida ya goyi da kice ina kwana mai gida kawai shi muka so dan baka da hannu ga wajen mai ba ko din da ka kwana ki wallahi Dala ani ada ni. Ai, kila boy. Kana ka tai. Yo sai ki gama da ruwa ki bashi. Ha? Shi kina wuce wurin. Ki waya haka. Sani biyu. Hannu biyu da kisa. saka mata koyi Saki koyi nan, saki koyi nan, saki koyi nan. Kare gila ki samu saka shi nura. Wallahi ya sha ruwa. Wallahi no ya sha ruwa wallahi. Samu karya mata kwantun da sai. Karo wa amma kamata ni za ka ajiye saurare saurare ma ya ube na shi ka sani karo wa ga ma loka tare akaninka loka yanzu zo ka kira su ina amarya kuma wurin zaman ku jaye wai min ya da ajiye wurin kun ci kudin nan kun ci mata kudin nan an mana son ka tashi ka da hagorin sun ci mata kudin nan yarinya biyu ko ku ake kala ku ta bara hamu bara hamu ta mana ya nawa aka bashi nan bare gama yan sun ka tashi ka yamma amarya yan sun ka tashi ka amarya na kwana ka na kwana ya sani ba wajen waye ke ba wasu ne ga mu abin nan ka sai na karatu ya sa min da karatu zabde Laila majaluni shi kai malam dare mu Allah da wuri Allah ana zai da Allah wajen ko yan margaya wannan ne kake ji an jima za ka buɗe akwai ya yayi akwai ta ne an jima kala da gaske mana kana da wani ni ne mu a sai da ka ware bai mu kai ba sai ma ta ka ware ya kana da wani ka ba ta ba ma ba mata ka ta ba ka ba baka zauna maka ga mata ta bayan jiradi baka zo su ta hira su ta wani sauki wannan shafi na ba ne ka ta hira wasani ma akwai ta tattaba gi wasani ya ga kai ka taure wai a ciki ne baba Allah ya sai ka taure baba lo Allah ka kai kamar ko Allah ka ka
sai ka sha kanta wala ita kai wala sai ka sha kanta ka zama tura ta sha don saboda ita in nabi take sai ba ka shan nabi Dige an yi wa dan ke uwa dawo. dan uwa wannan dan uwa ka shan nabi mu idan tana shan nabi mu san mu ba wannan cin wai ka san mu kuma ka san kowa mu dan haka jawo kanta ba amurka ma mu gani mu mu taba ma dan haka ba amarya ruwa jawo kanta ka ba ta ruwa Allah Laila Majalun shayar kai ne koya mai yanzu abin da ya tashi a bawa ya canyi ya amarya kana so ka samu da tungaɗin da bakin ku bai wani bai waje wanda in zai ci zuwa ma ne da ka ci zuwa ina can gauta ya yi yawa amurka kira abin da muka ce ke mana ke mana masu zuwa wajen salamu alaikum. amurka ke mana wani maka lalle sun ke daga ta cika yin wallahi ba an zauna kawo karken wallahi wai halin lokacin da ke zage aure a zamba kana wani ni wallahi wando na cabir in cire wando haka cabir in cire wando don Allah abin da cire wando aka ce ina wallahi wando na ga sai cire wando ke amare Allah sama da shi ba ta Inda za a ce mace ta mallaki duk. Ka samu Obde. Kauna don Allah ya tashi kira mun akwai zai. cin kan hannu a cikin su a bayan shi ne shugabanni ko ba ya ce ina ji ba shi kuma cin yana gurin ba shi ba shi kai Allah ba shi wala ba ka ga duk da muka zaro Allah. ba shi wallahi sai ya canza gaskiya ba yawan To bare haka ke sacin nan ga wani kaso. kai ma tana da ke da shi ne wallahi gurin sai ya akwai wallahi Kera Allah da. don girman Allah ku ba a da bari hadda da dare Ya Allah mu ta Allah ko da Arabu da wani ba kuna haƙira ba. Wani gari ba ta kuna haƙira ba. Kuma mun sarar da nan mun ci cikin gau. Kis wanda kis wallahi in dare sai ya mutu kis. Allah. Ina zo da an goyi ta zuwa wanda zai tuki a koma daga shi sai makami ne. Wanda zai zama daga shi sai makami. Rawan gidan da muka shiga Allah ga min na son aure kuma dai ya ga ama wani aure ya tafi wai haka katifa nan ɗaya ɗan mora dai kuma babu wani moriya wurin ga ya tada iyalai a daru Allah wata zuru